What is it gangara or what? Gangara? Gangara is meaning like if you can't day, you will go to Samania. You will do like is gangara. I san shi bature. A duniya babin da yake so irin naman kaza. Ka ji rabo ko? In Allah ya taimake mu, fura ta shigan masa jiki, faɗan rama ya shigan masa jiki, faɗan zogale ya shigan masa jiki. To shi kenan. This one now we am Nigeria like you. Hakika jahilci ciwo ne da ba shi da maganin da ya wuce a nema masa illa ilimi. Shi ko ilimi ya zamo gishirin zaman duniya, mai shi yakan zamo shugaba jagaba a cikin al'umma. Karkashin mallakin gwarzo gawurtaccen kamfani Queen Amina Sound Studio and Film Production su ne a tsaye-tsayin daka dauke da tallan shirin su sabo mai zuwa. Tafinta sunan shirin da suke muku talla gashi nan. Ba wannan karatun na nasara kaji ko? Have you drink any the more? Yes. Ina shan kindirmo. Kai. Kana bakin ciki kenan. Me abin nan I go diga yo, I go hammer you, kick you. Do you want to any problem? Fash, haka ne. Isar waɗansu turawa ƙauye ke da wuya domin haɓakawa da tallafawa mazauna wannan ƙauye. Sun yi alaragab kacibir da gamo da kasawa wanda ya sha bamban da tunaninsu. Me haka a Dilal ya dakata ɗana fa ba shi ɗani bane gaskiya ba zai yi baki iya baki. Ka san soja ne ka biya bashi mana. Ai soja bai cin bashi in kai ka san cikakken soja ne kai. Balle san dan bashe ki da mara. Saki wasan dandali loro ki zan burgewa loro da shi a so ya baki zanen loro ko mu da garan mu saki wasan dandali na yau kulliya ina ta ku daidai ni suna ta gaba da zanen loro ko mu da garan mu saki wasan dandali yan mata a karkara kyawawa sun yi kwalliya suna yin shewa zo ki ɗeban kewa mai asali da kyan halin dubawa lura da ni amsa min iye lura ki zan burgewa lura da shi a so ya baki zanen lura ko mu da garan mu saki wasa. Shirin tafinta kallonsa shine amsa. Shirin tafinta mai faɗakarwa a nishaɗanci. Musa Aminu Carlos shine mashiryin shirin. Na fita you chop Na lashe kashin bature. Ni a gida na lashe kashin bature. Baba ga ruwa can kanka. Ba da umarnin shirin Nasir Alikoki Shehu Jaha. Shirin tafinta gashi. To gaskiya ka san dai yaron nan a ce oga ya dawo ga yaron nan ba gaskiya akwai matsala. Abin da yasa na kira ka shine wani aiki ne ta samu. To kuma aikin mai tsada ne. Babban aiki ne. Malam me ya faru haka? A'a wai na da yake hanyar ce kuma yau muna dan kula da hanya. Ku ne masu kula da wannan hanya? Ai ban san ku ba na hanyar wucewa nan. Dakta da za mu je gurin ka ne ai. Ni kuma gashi na tashi aiki gida zan tafi amma ba matsala za mu yi magana da za mu yi daga nan wurin. To dama dakta da maganan kayan aiki ne dai dama muke so. Wani irin kayan aiki? Gane mana dan yanzu fi sabila da girman ku kuna zancen kayan aiki shi fa wannan sa ma yake sa mutum ya fitar daga cikin hankalin shi. Fi sabilillahi wannan haba. Gaskiya tsakanin da Allah a'a. In ba abin kai zai caji. In ba a samu caji ba aiki ba shi ruwa dakta. Yanzu da girman ka kana zancen caji shi fa wannan na ga maka in ka sha zai iya sa ka fita a cikin hankalinka. Idan ka fita a cikin hankalinka zaka yi aikata abin da ba shi ne ba. Ni zancen caji da a ce ba ku da lafiya ne irin typhoid ko malaria zan iya duba muku kyauta ko ba kuɗin tuna. Ka gane cewa akwai kuɗi za mu baka kuɗi. Na gaya maka cewa in kyauta ne zan yi muku amma ba abin da ya shafi nan ba duk abin da zai sha a yi mankas. A'a
ba da ni ba. Abin 100 zan baka 2000. Na 2000 zan baka 5000. Amma ni tsakanin da Allah a'a. Wannan ya tsallake. Iris irage da ya fada tarkon. Amma fa za mu haɗu da shi. Za mu haɗu. Muje. Ina miki magana yarinyar nan ne wallahi. Ita yarinya ce ta hana ni zaman lafiya na rasa yadda zan ci. Abin kishi da ba kishi ba kishi wata irin masifa soyayya. Ni ko da hakuri zaka. Ai soyayyan ku ya riga ya zama jini. Dole sai ka ci ka haɗa da ba. To soyayya sai ta zama wallahi. Tana kira na a waya ko ni na kira ta biyu ba ƙarya ne mai minti ɗaya ba mai tashi hankali. To wani irin soyayya ce wannan? Ko inda ni wanga ana yin haka ba. Sa hakuri dai kawai. Saboda rayuwar matan da ba ta da barin ma duk soyayyan ku da ta riga ta zama jini. Dole za ka yi hakuri. Akwai abin da ke ban mamaki. Daga an yi faɗa sai ta fara mun kira da irin za ta iya mutuwa za ta iya mai a kaina su mutu rai wasa ne duk ƙaryar banza ce duk wannan abin kuma mun san ana faɗin shi shirman iska ne kawai faɗi ya za a yi mutum ya za ki iya kashe kanki akan wani sai ta dinga cewa wai za ta iya mutuwa za ta yi mai to ai so ba abin da ba zai samu mutum ya faɗa ba ko a fim ka san shi ne ba a ne kadai za a iya cewa wai wanta ta mutu da wani ni abin da na san bari ma in taɓo mutane jiya na ji kullum sun waya da momi tana magana cewa tana hannu bari ki ji cafaki sai ta ƙara yin bala'i ai fitanin ya ce ina fama ya kamata a zauna da mu a ji irin tarihi yadda muke soyayya hello ya aka yi to masifaffa ba haƙuri kenan kin shigo garin ne koko an ce min yau za ki da mene ke kina da matsala da Allah ko gaishe ni baki bakin fara min masifa kuma da Allah au to ni ma a gaban nake duk abin da zaki yi ni ke ga mu haka wai ke me kika daure ne wai to ki mutu mana tunda mutuwa kaman bacci ne da farkawa mutu sai me ne yake mutu ke kadai ce ga mata nan da yawa a gari kin dade baki mutu ba haka kike ji kina tunanin kin kai kenan hau mashin ki zo inda nake mahadiyan nan kafin ki shiga cikin can wurin mu ta baya din nan ta gaba za ki ganna a wurin zo mu gani me za ki yi zo ki mutu tunda haka ke wai za ta bi duk abin da za a yi ko ma ne zai ba ki ta ɗaukan waya ba su yi al'amuran su sai dai haƙuri kawai inda ita mace dole sai ka sa haƙurin kai kunata ni dai bari in ga yadda ake mutuwa yau ba a fim ba bari ta zo Allah da ma ba za mu kai ta dai ce ga ta nan zuwa ta dai faɗa kawai san zuciya ba dai ga ta nan zuwa ba a gaban ki za a yi komai ki zama shaida dan jira za ta ga nawa ne kudin wani gaisuwa ba ma za ki zauna kusa da ni ba ina saurayi a haka kawai sai a duk lokacin da zan kira ka a waya sai in tafi su haka rayuwa da ce harka ce ta kwadugo ne ma ne wannan to ni gaskiya ba zan amince da wannan ba saboda ni gaskiya ina da kishi ina da zafin kishi ba zai yiwu a ce a koda yaushe kira ka a waya a kana waya ba ni fa ba na son irin wannan in za a yi soyayya ta gaskiya a yi soyayya in kuma baka so na ne tun warka ga ni fa zan iya yin komai akan ka dan zan iya mutu nake ji damuwa ta ban san ki dinga yawan maganar mutuwa
yanzu yadda kika dawo kika je gari ya anshe ki kika yi kyau haka aka yi maganar mutuwa kuma ni a raye nake buƙatar ki. Gashi na je gida ban samu ɗan gidan antinmu ba. Gashi akwai wata maganar sirri da yake so ya faɗa mini. Yau kwana nawa ba a gan shi ba. Shine raina ɓaci kuma gashi duk lokacin da zamu yi waya da kai baka faɗa min wata magana da za ta faranta mini rai. Ta ya za a yi na ji daɗi? Gani da kishi duk lokacin da zan kira ka sai na ji busy ka ce min wai ba da budurwa kake waya ba. Ta ya za a yi hankali na ya kwanta? Na fahimci duka abin nan dai kan soyayya ce. Ko ina son ki kina so na to me na wannan aikata wallahi. To yanzu dai kantar awata ya haƙuri. Dawo kusa da shi in ba ku wani. To a magana ta gaji zaman ki na asha ki daina daga hankali. Kina ne kuma na ji yana min ciwo. Asibitin nan za ka kai da na gaban lalubo din nan? Gaban lalubo? Ok, asibitin mata ke nan. Nan za a insha Allah. To 700 za ka bayar. Da Allah ka raba mu asiri da Allah ya lafiya. 700 kaman za na Kaduna. Malam kudin mara lafiya da mai lafiya ba ɗaya bane. Yanzu rashin lafiya ya same ta a da rantar lafiya ta zo nan wurin. Ni ma ai yanzu na dauko ku ba. To 700 za ka bayar. Yanzu dai kawai ka mu je zan baka ne. Na kake? Za ka biya ko in yi fakin? Kaka baka mu je kaka baka. Kaka baka. Zan kara ma ta lafiya. Kai ka sai min keken? To wurin nan har 70 ana kawo nan ni kadai ne. Inda lafiya ka ba? To kai ba ka da tausayi ne sai ka ce ba musulmi ba. Wai ke tsaya. Ni na gaba ta daina motsi ne ya dai. Ta ba mu ita. Ke ya cikin ne? Ina kake? Na ji ka ce ta daina motsi. Ai kar ka damu da ai rashin lafiya ya danyo. Awata lafiya ne ko? Wai ya akai tana motsa? Ina fa ganin mutuwa ba ta yi. Wallahi da gaske nake duba ku gani. Ke me kika ce? Wallahi ina kaman mutuwa ta yi. Wace? A keke na? Na shiga. Ina zuwa. Kai yalla bai. Na kake. Wallahi mutuwa ta yi. Kana ji na? Nawa muka kinki na da Allah? 300. Na ce zan baka 300 dai da 50 na ce zan tsara. To haka muke ciniki? Kawo 150 yanzu na ban masu fito da ita. Nake mu fahimci juna. Kai kun ta kwafiya ne a cikin rayuwa. Ta tabbata ta mutu. Kai ka kashe ta? Ni na kashe ta? Ba kai bane. Ni ne ni. Wai wannan shi da kuke yi ba zuwa ke. Ba ku ba dan Allah na ku. Ni ne ni, ba dan haya bane ni. Ka taimaka mun nan wurin mutane. Kai, na rantsi da Allah ba inda zani da gawa. Ni ba inda zan je da gawa. Ka fito jawo ta dan Allah. Daga muryar cewa gawa ne. Ka daina daga muryar cewa gawa ne. Akwai matsala ne. Wallahi ba ta mu. Ku zo ku duba mu ne. Ka san ku sha.
dan gangara wani kamar ya a ni fito dan Allah fito da ita wallahi ogana ji abeg broda broda abeg kar kai mu haka an zanta to tsaya ka ji abin da ya shafe ku kai hakuri kawai zan ke tara ma mutane in ce ni fasin da ne ake kankana shiga da ganta alquran haka zan ci to ka ki hannu ni din yanzu zan tara mutane da dan Allah wallahi ashe kai masharanci ne to ni na ce dama ka kira ne kamar shari ka ma mu fahimci juna a cikin ka kira ne kamar shari sai ci shiru ana fahimtar juna ne to ki ba kana ji na ba iya keke sai an ban ma wallahi ni in keke wallahi sai an ban ma to ka ji ai kana fa ciki ne duk wannan al'amarin kana ciki mu je mu fahimci juna mu san yanda zamu kai dan Allah dan annabi amma tsakanin da kai Allah isa la ila ni ko me Allah isa tsakanin da ni dai na ji mu je ka jefa ni cikin masifa kai ba cikin bala'i dan girman Allah mu je sai an ce kana cikin abin nan ba za ka mu je mu je mu je ni abin da yake ga ma kenan wai ke kira cewa mu je kun jefa ni cikin bala'i wannan ya shafe ka ya shafe ni ya shafe ni yasa nake so kun ga shafa mun mun ga shafa mun yanzu dai mu je yanzu dai mu je kun shafa mu je mu fahimci juna mu ni abin da nake ga amma Allah ya isa ni wannan bala'i ne wallahi tallahi Allah ya isa Allah ya isa neman mafita neman mafita neman mafita neman mafita neman mafita dalla malawai kana da gaskiya kuwa a'a na ce ne mu nan bana Allah tun da lafiya ba dan Allah ba Allah har yanzu ba mu je asibitin ba mu je kin din ba ga ma mun kusa malam mun kusa zuwa amma bari na kira shi ko yana kira shi ba na ka ji wallahi hello doctor lafiya lauya gida wallahi doctor ina cin wani matsala ne kana gida ko asibiti yawwa masha Allah kana gida wallahi wani dan uwanmu ne bai da lafiya dakta ina buƙatar taimako a gurinka yawwa to nagode dakta nagode yawwa nagode Allah ya saka yawwa ci ya mun gina mu rage hello dakta amma kofar gidan yau wato yau mun gode da a taimaka mana na dan uwanmu ne ba lafiya dakta me ya same shi dakta a dai duba dai muna neman taimakon gaggawa dakta kai na ga yana jin jiki amma ba sai mun shiga ba kudin ije mishi daga wurin nan in gani yau wato dakta ku ije shi daga nan dakta dakta wai me ya same shi ne haka nan gaba ɗaya jikin shi ya mutu ai wannan ya riga ya mutu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kun ga abin ya zo mana cikin sauki sai ku tafi da shi gida saboda a samu aje a mishi sallah da wuri cikin gaggawa saboda ya riga ya mutu alhamdulillah ba mu sha wahala ba wannan gawa ku ta a gida a sallace da cikin sikira dai Allah ya riga ya anshi kayan shi gaskiya ai dama mun san ya riga ya mutu dama kun san ya mutu shiga muku dole ka daga murya dama ai ka san ya mutum saboda kai ka kashe shi ai to me zai hana ba za ku dauke shi kashi gidansu kai ba ka san da abin da ake yi faruwa ba na ga alama to yanzu ina mafita me kuke son ayi dan ba zai ba ku dauke shi ko yadda shi mana a'a ni ka ku jam bala'i a sai a kira yan sanda wallahi aka kira yan sanda gaba ki ɗaya musulmi gidan yari to ni dai so nake gaba ɗaya bar kofar gidan nan dan girman Allah ku taimake ni ka taimake ni dauki gawan nan a bar da shi kofar gidan nan kafin jama'a su tare a jaman bala'i yanzu muna ciki
dukkan kowa na ci da a dai mun ga kuka ni mafita da girma Allah da ke shi a bar da shi ko kuma saboda kafin jama'a su tsara a jan bala'i ni so ma zan mafita ta cuta